Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon wannan bidiyon. Idan yau ka fara ziyartar Magana TV, kar ka manta da danna mata alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun yi bidiyo makamantan irin wannan zaka na gani akan lokaci. Fitaccen mawaƙin na Auta MG Boy ya shahara wajen shirya waƙoƙin Hausa da shirya yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne da kowa ya san shi a arewacin Najeriya, ba ma iya arewacin Najeriya ba, kaf Afirka ma ba wanda bai san Auta MG Boy ba. Ya yi tashe sosai saboda waƙoƙin da yake saki masu ma'ana, masu muhimmanci, sannan kuma ya iya jefa kalmomin soyayya a cikin waƙoƙinsa, sannan kuma ɗan ƙasar Niger ne, ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne. Hakan ne yasa hukumar ta fina-finai ta jihar Kano ta yunƙurin cewa Auta MG Boy akwai wata rijistar da ya kamata ya sa, sakamakon shi ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne. Duba da Fati Niger irin rijistar da ta yi a masana'antar Kannywood, ta yi rijista har kala uku. Ta yi rijista da Kannywood, sannan ta yi rijista da Film Image, sannan ta yi rijista da ƙasarta. Auta MG Boy wata rijista sai da biyu ba, shine aka tuntube cewa ya zo ya wannan rijistar ba, dakatar da shi aka yi ba. Amma a wata majiyar mun ji ana yunkurin dakatar da Auta MG Boy shirya waƙoƙi Hausa a Najeriya sakamakon ya karya ka'idar ƙasar. Auta MG Boy shi ma ya faɗa cewa wannan rijistar da bai ba wani matsala ce da ya samu, amma zai je wannan rijistar. Kar ka manta kana tare da Magana TV. Idan yau ka fara ziyartar Magana TV, kar ka manta da mata subscribe, sannan kai sharing din bidiyon ta zuwa ƴan uwa da abokan arziki. Auta MG Boy kowa ya san ɗan ƙasar Niger ne, kuma ya iya shirya waƙoƙin Hausa, ya fi kowa. Sannan har ma fitaccen jarumin nan Adam A Zango yana hawa waƙoƙin Auta MG Boy tamkar kamar shi yayi. Idan Adam A Zango ya hau waƙar Auta, kowa yana tunanin ma Adam A Zango ne yi wannan waƙar, amma ba Adam A Zango bane. Auta MG Boy ne na ƙasar Niger. Kar ka manta da kana tare da Magana TV. Mun gode.